Hajiya barka da dare. Barkan. Kada ki yi mamakin ganin mu a daidai wannan lokaci yanayin aiki. A duk sa'ilin da kararrawar aiki ta kada, to mu haka muke tashi mu bazawa. Mun zo mu dora daga inda muka tsaya ne. Officers, yes sir. Please carry on. Baka komai ba. Baka komai ba. Ba komai a ciki. There is an evidence wanda yake tare da gudan jini kamar idan babies. Me zan gani? Gaskiya ne al'amuran mijinki wallahi kwata-kwata ni suna bani mamaki. What is happening? Hajiya, ina iya kokari na wajen ganin cewa na taimaki mai gidanki akan abin da ake tuhumarsa a kai. Amma duk inda na tafi sai in ga na yi karo da wata kyakkyawar shaidar da ba za ta iya fitar da shi ba. Wato barista, don da ce kan an tafiya with your treatment. Har yanzu ina ganin wannan kaya ba zai sa a ce da shi mai laifi ba. Saboda ai ba a kama shi dumu-dumu cikin harkar nan ba, kuma ba ku taɓa ganin shi ya shigo da shi cikin gidan nan ba. Wallahi ni an confuse wani wallahi. Tun ta ina za mu zan gudu wannan al'amari. It's so confusing. Idan bukatar dawowa gidan nan don yin wani bincike ya taso, zan dawo. Gaskiya da ke da mijinki kun cushe. Wallahi Allah ya isa tsakanin da yanzu dama abin da mijinki yake aikatawa kenan. Ko ka kawo ni cikin daula ashe da haramun kuke ci da ni. Kin ga ni tafiya zai saboda ni ba zan zauna ana ci da ni da haramu ba, ana saban Allah ni ki sani coki kamar ya zan miki. Look, I'm tired and sick of allowing you guys to ride roughshod over my shoulders. I'm not going to stay in this house again. Na kun kada saki ko za ka bar gidan nan ka bari ka ne ya dawo. Ba na so ka tafi da fushin shi. Fushin ne? Fushin ne? Bayan komawa ta gida da muka rabu da kai kwana biyu suka wuce, na shiga wani irin yanayi na rayuwa, na shiga cikin rudani wadda a dalilin tausayinka da ya kama ni na samu matsala da mai ɗaki na. Ta yaya zan samu matsala da mai ɗaki na? Ka san yadda girki ke da daraja tsakanin mata da miji, amma hakan bai iya sa na yi mata kara na ci ko da loma ɗaya ba, saboda na shiga wani irin yanayi na tunanin halin da na baka.
wannan dalili ya sa muka samu matsala da ita. Ina da yar shekara 7, ba ta da abokin wasa sai ni mahaifinta. Idan aka ce ta ci abinci za ta ce a'a sai babanta ya dawo. Ba ta iya yin bacci sai akan kafafuwa, amma duk ta rasa wannan darajar a cikin kwana 3 da suka wuce, duk a dalilin tausayinka da nake ji. Bayan na koma gidanka don neman yin wani bincike saboda samu bakin zaren wannan matsalar da kake ciki. Officer! Yes sir. Sai na samu wannan kaya. Ko za ka iya gaya min ya aka yi waɗannan kayan jariran ya shiga gidanka? Kuma menene dalilinsu? Ko da yi na samu labarin cewa matarka ta yi batan wata, ba mamaki ko fara tanadi ne domin tunanin za a samu ba. Neman bayani a kansu. Wayo! Jama'a kawo taimako! Wayo Allah! Ba! Kai kuka wani taimako! Hana! Jama'a kawo taimako! Kawo ka ce! Bai faru! Gidan ka ne kama da wuta. Matar ka da yaka sun koni gaba daya. Kai ya kake gidana bai kama da wuta. Ya kana za ka ce gidana ya kama da wuta. Baka da cewa gidan ka kama da wuta ba. Baka da ba? Ban yadda ba, kan ya nake. Wannan shi zai tabbatar maka da cewa wannan kayan ban san lokacin da suka shiga gidana ba, ban san ya aka suka shiga gidana ba. That's the logic. Beautiful demonstration. Amma wannan ba zai taɓa zama hujja a gare ka ba. Ka sake komawa ka nemi hujja. Wannan ya tabbatar mana cewa ka daɗe a cikin wannan masana'antar. Wannan hujjar sai ta kada kai a gaban shari'a. Zuba ne da kai. Zuwa ga matata wacce ta saka iyayata cikin zuciyarta yanzu. Na so a ce ke ce a halin da nake ciki saboda ki gane gaskiyata. Na tsinci kaina a cikin wani hali ne wanda ba za ki iya taɓa fahimta ba. Wani hali na kunci. Ina rayu ne a wani guri wadda su aljannar duniya ko kuma dodin duniya na kama da shi jiya har ya haɗarsa a zuciya na hawaye gari cikin nemar amsar tambaya ina yunkura zan tafi babu zato sai in tsaya kamar ba lafiya so ya yi mini mamaya. Ina zuwa na kusa. Wallahi ka san tun san da aka kama kana ban taba zuwa ko so ɗaya mai jaji ba. Kuma dai komin lalacewarsa ai ba makina bane masoyina ne. Kuma ko ba ma haka ba ai bakin jama'a. Anyways, dama an ce ba a raba mata da mijinta. Ni ba zan ce ki je ba kuma zan ce karki ce ba. Hankali ya ishe ki nazari. Na ji malamai suna cewa duk mutumin da baya kishin kansa ba fa zai shiga aljanna ba. Abin da yake bani mamaki shine lokacin da na je na kai masa ziyara, irin mutanen da naga suna shige da fice da abinci iri daban-daban da 'yan mata kala-kala, sai abin ya bani mamaki kuma ɗaure min kai. Dama kana yana da alaƙa da irin waɗannan mutanen da na gan shi da su. Ba ina son zuwa wajensa bane ko don gansar da zuciya na laifinsa. Tun ranar faruwar hakan kiyayyarsa ya shiga cikin zuciya na, kuma ba zai taɓa fita ba har zuwa ranar ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya san cewa Fir'auna hallakakke ne, amma a hakan ya umarci annabi Musa da ya kai masa ziyara ya tanasar da shi karman Allah, wataƙila zai tuba.
to kaga ko dukkan mai laifi ai addu'a ake masa kafin mutuwansa. Ni shawara ta anan shine kada ki je tukunna. Umma, ni dai yarki ce, kuma duk ciwon da ya same ki ya same ni, amma ni har yanzu zuciyana ta ki amincewa da Kana zai iya aikata wannan laifin da ake zargin sa. Sai dai na san abin da ya faru tsakanin shi da shi da Fanni. Umma, ina tsoron faɗin hakan kada ya jawo mana matsala tsakaninmu. Ko ɗaya, faɗin haka ba zai zama da matsala ba ko kuma ya zama kin yi laifi. Kuma duk abin da aka ce min Fanni za ta iya aikatawa, to ba abu wanda zai zama abin mamaki ba. Tabbas za ta iya aikatawa. Amma ya kamata ki tuna cewa nan gidan musulmai ne ko? Kinga, dan Allah dan Annabi yanzu ki bani in ji da abin da yake damuna. Haba. Kimanin sati biyu kenan rabon da kafar ki ta tako kofar gidan nan. Ballantana ki san halin da muke ciki. Halin da kuke ciki kuma ko ya shafa? Ni bai shafe ni ba. Ki bani in ji da abin da yake damuna. Haba dan Allah. Ya za a ce saurayin da nake so nake kashe ma dukiyata ya zo na fita da kawata. Na rayuwa ba ta yi ba. Na ji naki. Yayanki an kama shi da gawar jariri. Yanzu haka yana hannun hukuma. To me kuma nawa a ciki? Ko ni aka kama da jaririn? Anya baki da masaniya akan wannan abun kuwa? Gaya min gaskiya, ba hannunki a cikin al'amarin nan? Lafiya haka uwa ta ke ta kwana wani kira yau haka? Me ke faruwa? Anyway, zuwa ne in tambaye kike kuma. Yaushe kika koyi munafurci ban sani ba.